saboda sun wulakanta kansu, sun kaskanta kansu, sun wofanta kansu, ba san ba a'a su kabila ce mai daraja mai mutunci, kabila ce jinin annabawa. Da yawa Hausawa aka ce musu jinin annabawa ne ba sa yadda, saboda suna ganin su kaskantattu ne, wulakantattu ne. Shi yasa da yawa ni in naje na kasashen waje, idan muka gamu da Hausa suke jin tsoro na. Za su ga na shiga guri cike da confidence. Kuma mutane inda na miƙa kaina haka suke karɓata. Za ga su komai kuɗin Bahaushe yana raɓa a jikin bango. In kai magana ce ai mu Hausawa mu kaza kaza ne. A'a ba ku ba, kai ne ko ke ce wulakantacciya akan kin wulakanta kanki, kai ne wulakantacce akan ka wulakanta kanka. Amma kabilar Hausa kabila ce mai daraja mai mutunci, kabilar da a ƙasashe daban-daban ake karanta harshenta, ƙasashe daban-daban. Ina roƙon duk wanda Allah ya huwace muku kuna da abin duniya, ku ka ɗaukar ƴaƴanku kuna zuwa ƙasashen waje. In kun je ƙasashen waje, kar ku je iya shopping ko kuma ku je ku restaurant just for eating. No, ku ɗauki ƴaƴanku kai su museum, kai su gurin tarihi, su ga al'adu na mutane, su ga tarihin na mutane, ku kai su ƙauyuka. ƴaƴanku za su taso a cikin culture in different tribe. Yaran nan za su samu cewar okay, mu ma muna da wani abin alfahari, abin da za mu ɗaga a duniya. A duk duniyar nan ba mutumin da yake da culture kamar ta Bahaushe. ƴaƴan Hausawa ko kun san a duk duniya ba wanda yake constitution a ƙabila sai Hausawa. ƴaƴan Hausawa ko kun san a duk duniya ba wanda yake distort. Wannan distort ne. Babu wata ƙabila a duk duniya wacce take da ita sai Hausawa. Ko kun san harshen Hausa ya fi na Larabci daɗewa? Ko kun san Larabci ba dan addini ya fito a cikinsa ba, Larabci ba wani abin kirki ba ne? Ta ina Larabawa suka fito? Wa isa wa Larabawa? Su wane ne Larabawa? Wane ne Quraysh? Su wane ne Qurayshawa? Ko kun san su wane ne kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? They are nothing. Wa'annan ba komai bane, mun fi su. Mun fi su ilimi, mun fi su bin dokar Allah, mun fi su adalci, mun fi su tsari na mulki, mun fi su tsari na rayuwa. Amma yau akan ba a faɗa muku gaskiya, sai ga Bahaushe yana ƙasƙanta kansa. Kai ɗan manya, ɗan masu daraja, ɗan masu mutunci, jinin annabawa, amma yau ka wulaƙanta kanka. A gaskiya 'ya'yan Hausawa waɗanda kuke ji, ina fata wannan maganar da zan yi za ku san ko ku su wane ne. So nake duk ɗan Bahaushe in ya ji ni, by the way, ni fa maganganu ina son yaran da daga shekara 12 abin da ya shekara 40 su nake wa magana. Domin wanda ya shekara 50-60 na san ya riga ya rike kamar kuɓewa ce. In ta rike sai dai a shanya ta yi amfani da garinta. To waɗannan mutanen sai dai su koma gefe suna kallon canji. Domin waɗannan mutanen sun riga sun imani su ba kowa bane. To mu ne wa 'yan bana bakwai, daga 'yan shekara 12 zuwa 40 su ne nake magana. Ni dan su na fito, kuma dan su aka halatta jini na, dan su aka yi fatuwa a kaina an ganna aka kashe ni, kuma I'm ready to die. I'm not scared. I'm ready to die because of my people. To saboda haka a wannan tafiyar tamu, tafiya ce ta kai Bahaushe idan ka ji magana ta ka ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A duk inda ka shiga a kowace ƙabila, ka san ba wata ƙabila a duniya da tafi ƙabilar ka daraja da mutunci, ko Qurayshawa ba su kai Hausawa daraja da mutunci ba. Abu ɗaya ne fifita Qurayshawa domin mu musulmi ne, manzon Allah fito daga cikin su. Amma Hausawa waɗanda ba musulmi ba da masu bin addinin gargajiya, they don't believe, kuma I agree with them. Mu kanmu akan manzon Allah ne kawai, ba dan manzon Allah ba ni ba zan taɓa ganin Qurayshawa sanya Hausawa daraja ba. Domin mun fi su daraja, mun fi su tarihi, mun fi su al'ada, mun fi su tsari. Ku zo mu zuba mu gani. Kafiran Quraysh a da mai ƙarfi zai daki marar ƙarfi. Kafiran Quraysh a da idan namiji ya mutu matarsa gadonta ake. Kafiran Quraysh a da ga Ka'aba ga Khaima an sa mata jin kyalle, ana iban mata ana zina a kusa da Ka'aba. A iya abu uku din nan zan tsaya mai fashin baki na ga kuma su Hausawa suke. A wannan lokacin da kafiran Quraysh suna kafirci, Hausawa suna addinin su na Anna. Me addinin Anna wanda kakanninmu suka yi abin alfahari ne. Ni a wurina a ce kakannuna sun yi addinin Anna, in ne compare da kafiran Quraysh, babu shakku kabilar Hausa kabila ce ariqa. Kabila ce wacce duk wani Bahaushe ya kamata ya alfahari da ita. Ku zo mu duba mu gani. A lokacin da aka haifi 'ya'ya mata ake binne su,
a Makka a wannan lokacin ‘ya'ya mata a ƙasar Hausa gimbiyoyi ne, daga Amira ko Princess, sai Queen ko Malika ko Sarauniya. A Katsina kawai muna da Malika guda ɗaya guda 22, muna da Sarauniya. A Daura muna da sarauniyoyi guda ɗaya mata. I'm talking about women. Ina magana akan mata sarauniyoyi guda 17 a Daura, guda 22 a Katsina, a Kano, a Rano, a Haɗeja, a Zamfara, ga kuma sarauniya ‘yar Mango wacce ta yaƙi kwana-kwanan nan da Faransawa, domin lokacin da Faransa suka shiga Afirka ne ta yaƙi da su. Queen Amina wacce a duk duniya ba a taɓa samun mace wacce ta yaƙi ta faɗi da ƙasar ta ba, sai da ƙasar Hausa ta je iyakar ta Sudan. Hausa da kuke gani yanzu a Sudan a ƙasar su suke, ba a ƙasar kowa suke ba. Ku nemi ilimi, ku yi nutsuwa, ku yi hankali, duk abin da za ku yi da ilimi. Hayaniya ba za ta kai ku gaci ba. Ilimi da kuma sanin me kuke so a rayuwarku. Bahaushe mutum ne wanda duk inda ka kai da irin shashanci zai iya baka hanyar da zai mai da kai mutum. Mu da mutum ko mahaukaci ne muna gyara shi zama mai hankali. In shashasha izo ƙasar Hausa iya zama mai nutsuwa. In jahili izo ƙasar Hausa muna ba shi ilimi. Yau mu ne ake kiran mu da marasa ilimi. Me isa? Akwai wani abu da ya faru kenan. Tsaya koma Quraish. Na ce akwai khema a kusa da Ka'aba ana zina. Duk wanda isan tarihin Saudiya ya san Makka, wannan magana zai ce tabbas ya ji tami. A wannan lokacin da ake zina a kusan Ka'aba, a wannan lokacin a ƙasar Hausa in za a yi wa yarinya aure sai an mata gwajin budurci. Yaro namiji kansa ba ma mace ba sai an mara gwajin tsarkaka. Ya taɓa zina? Ya taɓa zina, kan gidansu ya lalace. Kowace aka yi aurenta za a kai ta da farin kyalle, za a ɗaga kyallenta kowa ya ga jinin budurcinta. A ƙofar gidansu za a yi ana buɗa ana shigowa da kyaututtuka ana bata. Wannan shine al'adar Bahaushe. Wannan shine al'adar Hausawa. Mu tsarkakakkun mata ne, mazan mu jarumai ne, mazan mu tsarkakakku ne, mazan mu sun san darajar mu, domin namiji baya dukan matarsa, baya zagin matarsa, uba baya dukan ƴa mace, wa baya zagin ƙanwarsa ko idake ta. Na taso a cikin yayu maza. In ci kare na ba babbaka ba mai taɓa ni. Sai dai a harare na ce yanzu ana taɓa ki a ce ke mace ce. Har ma suka saba cewa ai ni mace ce, in yi shagwaba ta, yasa in taso shagwababbiya. Ni ba a taɓa duka na ba, mahaifina bai taɓa duka na ba, mahaifiyata tsintsiyar kwakwa ce. Ina ƙirina, in ka san yaro mai ƙiriniya in ka same ni ka gama. Yasa yanzu ƴaƴana suna ƙiriya yin tsaya kalle in ce oh abin da kai ma sai an maka. Amma ba a taɓa duka na ba. Tsintsiyar kwakwa ce za ta ce sai na taso, har aka yi min aure bata taso ba don bata dake ni da ita ba. Wannan shine al'adar Hausawa, ƴaƴa mata shagwababbu ne. Da aka yi aure na abinda ubana ya ce da mijina ka shagwabanta ta. Ya kalli mahaifina ya ce ai dama mu ba wahalar da matanmu. Mun taɓa tunawa mai gida na ɗaga min ɗan yatsa ba. Bari har ya zagen. A yanzu a Saudiya mace in an ta laifi za a dake ta a ci ubanta. Ya fita istiraha ba zai dawo ba sai asuba yana can yana zina. Ita tana nan da shisha a cikin gida. Inda matan Hausawa 12 dare mun yi bacci. Ƙarfe 5 mun tashi. Mun wa yaran mu wanka. Mun tura su makaranta. Mun wa mazajen mu abin sun tafi. Mu ma mun yi wanka mun gyara gidanmu. Mai aiki ta aiki take da business a gida ta yi business. Kina da email ɗinki ki dudduba abinki. Ku mutane ne masu daraja masu mutunci Hausawa. Ku mutane ne Allah ya ɗaga darajar ku da martabar ku da ɗaukakar ku ne ba ku sani ba. Na yi zancen zamantakayya. Inda a Saudiya Ali bin Abi Talib zai tsare mutane yi musu dukan tsiya, yi musu fashi da makami. I'm sorry musulmi a koma a yi karatu. A wannan lokacin a ƙasar Hausa ba a sata. Ina muku zancen fa lokacin kafirin Quraish da kuma anna Hausawa lokacin da muke bautar ubangijin gizagizai.
don Bahaushe bai bautar gunki ba, bai bautar wuta ba, inda a Makka gumaka suka bautawa. Lata da Uzza da Manata da Hubal. Bahaushe a wannan lokacin yana roƙon Ubangijin gizagizai. Bahaushe zai ɗaga hannunsa sama, ya kalli sama, ya ce, ya Ubangijin gizagizai, ya Ubangijin rana da wata, ya Ubangijin da ka bani wannan numfashin nake sha ba ni kaza, kuma yana bashi domin tsarkakekke ne. Baya ƙarya, baya sata, baya zina, baya cutar maƙoci. Ƙasar Hausa ta kai inda ta kai saboda tsari na mulki na adalci da sarakunanmu na Hausa suke da shi. Matanmu sun kai wani matsayi na ɗaukaka da daraja saboda tarbiyyar da iyaye maza suke wa mata. Ba mace tun tana ƙarama ake nuna mata akwai wani nauyi a wuyanta. Mas'uliya, responsible. Ta taso a cikin ita ‘ya mace ce, ita uwa ce. Kina ƙarama za a ce ke fa uwa ce. Ki kalli a yayinki zangala a gabanki a ce ke fa wa'annan duk kin fi su, ke ce uwa, wa'annan maza ne, ke kin fi su hankali. Haka ake mana tarbiyya, yasa mu ‘ya'ya mata Hausawa wanda muka girma a ƙauyuka da kakanninmu aka yi mana tarbiyyar mu iyaye ne, yasa in muka zo muka samu maza muna kallon su ‘ya'yayenmu ne, ko sun fi mu a haife za mu kalle su ƙannenmu, yayinmu, iyayenmu, amma in the end za mu kalle su wa'annan fa ‘ya'yayenmu ne. Yasa in suka yi laifi za mu iya hituwa, za mu rungume su, in faɗa yi mu musu kaca-kaca, in yabo izo mu yaba musu, in zabar su zo mu zabar da su. Ba ma discouraging ɗin ‘ya'yanmu. A'a, mu muna encouraging ɗinsu. Saboda haka tarbiyyarmu dole ne ta canja. Mazanmu dole ku zama mazaje, ku yadda da kanku, ku daina zama naive, ku daina zama du'afa, ku daina zama addini. No. Idan addini dan Allah kuke yi, to ƙabila ta fi addini. I'm sorry, Hausawa. Na samu wani daga cikin Alƙur'ani mai tsarki. Domin Allah ya ce, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, la ikraha fid din. Amma ya ce mini, ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. I have no choice. Ni yanzu ba zan iya canja kaina ba as a Hausa woman. Ba zan iya canja kaina in zama wata ƙabila ba. I can do that. Amma zan iya canja addini in na ga dama, kuma ba mai ce min mahaukaciya ce. Kuma za a yarda da ni. A yau in akwai addinin ƙadangaru, a ce akwai ƙadangaru kuma suna da addini. Yanzu in ce ƙadangaru na shiga addinin ku, that's okay. A Nigeria I have right to do that. Ƙadangaru za a ce a yanzu Hajiya tana addinin ta na ƙadangaru, ta tafi gurin ƙadangaru su yi addinin su. Kuma in zo ku yarda da ni as a Hausa woman. Za ku yarda da ni ni Bahaushiya ce. Ba mai ce min mahaukaciya. Ina da right a Nigeria ne addinin da nake so. Amma ba zan iya fita daga ƙabila ta Hausa in ce zan shiga wata ƙabila a yadda da ni ba. Ce za a ce mahaukaciya ce. Na farko masu ƙabilan nan ba ta yadda da ni ba. Amma duk abin da na shiga, ko Yahudanci ko Kiristanci ko Jewish ko Sikh ko Buddha, duk abin da nake so na addini a yau a matsayina na musulma, zan ce na canja, na shiga wancan addinin. Masu wancan addinin za a kawo malaman addinin, za su koyar da ni, za su supporting ɗina, za su yadda da ni a zina yi canjin addini. Ba mai ce min mahaukaciya. Amma a yau in na ce na bar ƙabila ta, na koma wata ƙabilar, ce za a ce a ɗauki Hajiya a kai ta asibitin Goron Dutse. Kawai. Madadin ina cikin gidana cikin Yasmin da flower da swimming pool ɗina, so in samu kaina cikin wani cage ko cikin wani kafas, an sa na asibitin mahaukata. Saboda na ce na bar Hausa, na koma wata ƙabilar. Amma in na ce na bar Musulunci, na koma wani addinin, ba mai ce min mahaukaciya. Ya ce a ce la ilaha illallah. Yar malamai, uban kakanta shehinan malamai, amma ku ga matan nan, Iblis ya tsikare ta, kaza, ai mata addu'a. Ya ce abin da za a ce kenan. Yan uwa wasu su yi kuka, wasu su yi fushi, da ƙarshe a zo a ce to ya za a yi, ina ruwan mu da ita, in ta mutu ita kaɗai ce, Allah ne zai mata hisabi, ai uwar mu ce. Kamar da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafiran Quraysh suka yi masa. Kafiran Quraysh za a kashe manzon Allah, su suka zo suka ba kariya. Kafirai ne ba su yarda da shi ba. Amma zumunci, Hamza da aka yi margori cewar yanzu ana kai Hamza, kana gani ana ta zagin Muhammad, ana ce masa mutunci dan ya zo da addini, kowa ma ba ya zo da abin da ya zo ba, aka dafa masa. Hamza ba ya son addinin musulunci. Ya ce wa zage haka, ce Abu Jahal. Ya je rarrauka masa kuri da baka. Ya ce to na shiga, ya dora a shari'a, ya ce kuma ya shiga musulunci, kuma aka ci gaba da gashi. Ba wadda aka yi. Ku ɗauki musuluncin nan simple, tsakaninku ne da Ubangiji, ku zama masu
kawowa addinin ku daidai a gurin Ubangiji. Duk abin da dokar musulunci ta ba ku yi, sallolinku, azuminku, zakkarku, bin mahaifanku, adalci a maƙotanku, amma zancen musulunci, sallah, wannan riya ce. Ni na taha gidan musulunci, ni ban taɓa jin mahaifina ya ce min mu musulmi ne, sallah, kafiri, arni, ban taɓa jin kafiri ko Yahudi a gidanmu ba. Saboda ina ganin kiristocin a gidanmu, ina ganin annan a gidanmu, Hausawa waɗanda ba su da addini, duran Juma'a tare muke da su. Kuma mahaifina ƙarewar malantaka a buzu ike zama. Ban taɓa ganin mahaifina akan tabarma ba, sai a buzu. Qur'ani yana kusa da hicarbi a hannunsa har ya koma ga Ubangiji. Amma ni bai taɓa faɗan wannan kafiri ne, wannan arni, wannan kirista, musulunci, a'a. Limamin masallaci ne, amma ban taɓa jin wani zancen musulunci ba. Ina ganin musuluncin a aikace, adalci, gaskiya, kishin al'ummarsa, kishin ƙasarsa, kishin ƴaƴansa, kishin ƙabilarsa. Shi na ga agun mahaifina ni. Man ga musulunci, wani irin musulunci? Stop deceiving yourself. Kuna yaudarar kanku a banza a wofi. Ba kwa musulunci. In musulunci kuke koyo da manzo sallallahu alaihi wasallama. Shekarar da Abu Talib ya mutu, wannan shekarar me aka canja mata suna Amal Hizn. Khadija binta Khuwailid da Abu Talib shekara ɗaya suka mutu. Wannan shekarar manzon Allah ya tura ƴaƴansa gurin sarkin Habasha. Kafiri ne da kuke kiran kafirai. Kirista ne sarkin Habasha. Nan ita fi ije shi suka je gudun hijira. Bai kamata ba. Mai musuluncin da Allah ya ce mu daina yaudarar kanmu, mu daina yaudarar al'umma, mun fi kowa addini, kuma mun fi kowa sakarci, mun fi kowa rashin kishin kabilarmu. Ba mu da kishin kabila sai shirme. Ba mu da kishin addinin ma. In muna da kishin addini, aka ji an wa matar Bahaushe faɗe a masallaci, da yaƙi ya tashi. Ka ji an wa matar musulma an kai ta masallaci an mata faɗe, da yaƙi tashi zai. Amma ina addinin naku? Ina musuluncin? Babu. Musulunci ba haka yake ba. Musulunci manzan Allah ya zama ƙuduwa. Amma mu har mun fi manzan Allah ma. Mun fi manzan Allah musulunci. Bai kamata ba. Abin da ya kamata, ‘ya'yanmu mu sa su a makarantar Islamiyya, su san tarihin musulunci, su san tarihin Hausa, su san ƙabilar Hausa ƙabila ce ariƙa, ƙabila ce mai daraja, mai mutunci, mai tasiri a al'ummar duniyar nan. Hausa ba su karɓi kowa a gurin kowa ba, a gurinsu aka karɓa. A gurinsu aka karɓa. Cin zali, ƙasƙanci, wulaƙanci da Qurayshawa suka kai wa masu ƙarfi. Kusan ƙabilanci ‘ya'yanmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an kuna son sai kun koyi ƙabilanci, domin manzan Allah shi faɗa mana cewar hukum shugabanci iya Qurayshawa ne za su. Ƙabilanci tantagarya, kuma I agree with him. That's why I love him. Na yadda da shi, sa nake ƙaunarsa, saboda yana ƙaunar ƙabilarsa. Kai ni fa manzan Allah yayi min kunji? Yayi min kawai. Ni ra'ayin manzan Allah zo daidai da nawa. Halin manzan Allah zo daidai da aqidata. Kawai ni yayi min. Yayi min kawai ni yayi min. Saboda manzan Allah annabin Allah ne, kuma ɗan uwa ne, kuma wa ne, kuma ƙani ne, kuma soja ne, kuma shugaban ƙasa ne, kuma mai kishin ƙabilarsa ne. Haka aka san addini. Manzan Allah ce ice Qurayshawa su kaɗai za su yi mulki. Ba wanda zai mulki sai Qurayshawa. Ai ba su kaɗai ne musulmi ba. A wannan lokacin su ne minority. Amma tun da shi ya fito daga cikinsu, to su za su yi mulki. To mu ina namu ƙabilancin? Ku sani ƙabilanci da kuke ji ana faɗa muku, Fulani suka cusa muku. Ƙabilanci ba haram ba ne. Abin da yake haram, ka haɗa ƙabila a je a afka wata a ci zalunta, shine ƙabilanci. Shine ƙabilanci. Amma ka kare ƙabilarka, ka so ƙabilarka, ka rungumi ƙabilarka, ka miƙa jininka akan ƙabilarka da dukiyarka da iliminka, wannan abin mai kyau ne, manzon Allah ya yi. ‘Yan uwana Hausawa musulmi, na san magana nan ba za ta yi muku daɗi ba, domin ku kuna musulunci a bebe, ni kuma ‘yar ɓaro-ɓaro ce. Dama na faɗa na ce ni wanda nake wannan magana matasa nake magana, kuma a zabura a yi ilimi yara. Duk abin da kuka ji na faɗa, kar ku yadda, in kuka yadda Allah ya isa, ku je ku yi bincike, amma ku yi ilimi. Kuna ilimi za ku ce ai ba ta faɗa mana ma kaza da kaza ba, to ai akwai abin da nake tsoro ba zan faɗa ba. In na faɗa muku sai ku haukace.
darajar ku nake so da mutuncin ku da ɗaukakar ku. Musulunci bai hana ku yi zumunci ba. An ɗaura muku ƙiyayyar wasu addinai a zuci. Ba Yahude ko Kirista ko wanda ba da addini ba shine miƙin Bahaushe ba. Miƙin Bahaushe na gaskiya shine ba Fulatani. Ba za ku iya kawo min ba Yahude ɗaya da izo daga Isra'ila ya ɗauki mace Bahaushe a yi mata faɗe ba. Ba za ku kawo min mutum ɗaya Kirista da ɗaukar Bahaushe gasa namansa ike yanka ike ci ba ike cewa naman kaɗa yana da daɗi ya mana ɗan maraƙi daɗi ba. Amma ni sai in kawo muku. ‘Yan uwana Hausawa Musulmi, magana ta ba ta da daɗi sai dai kuma idan aka yi tsam aka je aka yi bincike sai kaga an da an ce da a matan nan da gaske take. Kamar mutumin da ika Birtaniya tsine min albarka yi min audio wajen shekaru 2 kenan. Sai ga yi a cikin dandali. Ba a daɗe ba sai biyo ni ta baya. Ya ce na nemi lambar ki waccan na rasa. Na ce ai na saki. Ya ce ai ɗalyanki ne in naga an turo in ji ke ce. Na kuma ba waccan lambar ba ce kuma na nemi waccan lambar na rasa. Na ce ni ce gani. Zagi na ce ina zagi. Ya ce ai hajiya kawai a ci gaba da gashi. Na ce me isa ya ce ai duk abin da kike faɗa ashe mu duk ba addini ake koya mana ba. Littattafan Abdullahi Gwandu da na ɗan Fodiyo da littattafan Abubakar Gumi. Ashmawi da menene Ahlari da menene ya dai faɗa min. Ahlari da jizziya menene ni dai wala ban ma sun sanu ta ba kusan ni ba karanta wannan abin ba fa. Wala ban karanta shi Ahlari da menene wala duk ban karanta ba. I'm sorry jama'a. Kar ku ce min wala I don't know even me ike ciki ni ban taba karanta wa'annan abin ba Allah ni ban taba ba seriously sai ake ce mini hajiya ki min gafara nace me isa yace duk abin da muke zagin ki muke ce miki kafira arniya kina yakar musulunci ai kai kike gyaran musuluncin nace ban isa in gyaran musulunci ba ina dai faɗar gaskiya yace duk abin da kike faɗa Hajaju yace yanzu na shiga cikin bincike na gano ashe musuluncin da muke ba musulunci bane ashe musulunci abu ne mai daɗi mai sauki baya sa ka ki mutane yace haji an ɗora mana haka ya faɗa ce an ɗora musu kiyayya yace ba na ƙaunar ji shi fa baya ƙaunar Kirista baya ƙaunar Yahuda baya ƙaunar kowa musulunci yace kai a musuluncin ma ba na ƙaunar kowa yan ɗariƙata nace la ilaha illallah nace yace wallahi a musulmin ma kowa kallon kafiri kowa kallon ɗan wuta ike masa duk kowa ɗan wuta ne yace kuma wallahi malaman mu ne na ce to ba kai tunanin sun Fulani bane yace ai yanzu bayan kin faɗa yace abin da ya karfafa min gwiwa yace na dawo na neme ki yace daga jihar Hausa nace ina so in shiga na so da wani hisabi nace ai ban san ma hisabin ka ba yace link aka turo na shiga yace akwai rana kika yi wata magana kika ce wai ku Hausawa ba ku da hankali ne Fulani suna zagin dan Fodiyo dan Tijjaniya zai zagi dan Kadiriya zai zagi dan Shi'a dan Shi'a zai zagi dan Izala kika ce za su zagi Ahmadu Tijjani za su zagi Ibn Taymiyyah za su zagi Abdul Wahhab za su zagi hatta sahabban manzon Allah kamar Abubakar kamar Umar kamar Uthman za su zagi Aisha ummul mu'minin za su zagi Abdul Qadir Jilani za su zagi kowa amma ba sa zagin dan Fodiyo yace kin ga wannan odiyan shine itashe mu daga bacci ba ni ne kadai ba yace kullun zagin ki miki yace matata Bahaushiya ce amma kullun zagin ki muke wannan kuɗi aka bata za ta ruguza musulunci za ta rusa musulunci kafira ce kina faɗar garin ku ba mu yadda ba yace he da nace kai wanda kika faɗi maganan nan cewar ana zagin duk waɗannan malaman amma ba a zagin dan Fodiyo yace to daga wannan lokacin muka dukufa bincike sai muka gano ai abinda ma muka gano baki faɗi ko kashi 10 cikin 100 ba to kun ga hakuri idan kuka ji magana a gona kan ranku ya ɓaci kar ku ce ina yakar musulunci ni musulma ce amma ni ina so in nuna muku wannan addinin ba addinin yaƙi bane ba addinin bakin ciki bane ba addinin gaba bane addinin zaman lafiya da yafiya da zama da makota lafiya ne addinin ilimi ne addinin nema ne al'amal ibada a addinin musulunci aiki in ka ne neman kuɗi kana da lada ka ga darajar mahaifanka ka ga darajar matarka ka tausaya wa ƴaƴanka ka tausaya wa tsofaffi na ƙasa ya tausaya wa na sama iga girman na ƙasa girman na sama haka rayuwar musulunci take kuma wannan rayuwar dama haka Bahaushe yake yin ta ƴaƴanmu Hausawa duk inda suke an ruguza musu kwakwalwarsu an rusa su an rusa Bahaushe kwata baya maganar komai
ai mu da'ifin ne, ai mu ba mu da ƙarfi, ai na a gidan uban wa ba ku da, kai ne ba ka da ƙarfi ko ke ce ba ki da ƙarfi, mu muna da ƙarfi. Mu ne majority a duniya, ƙabilar tafi kowace yawa a duniya mu ne Hausawa. Muna da tarihi, muna da al'ada, muna da tufafi, muna da abinci, muna da daraja, muna da mutunci, muna da kirki. Duk inda muka je ana ƙaunar mu, amma mun ki mu kalla. A ko da shi Bahaushe ai a gefe yake. No, mu ba a gefe muke ba. Mu muna nan a tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abinda manzo shi ne zami. Amma fa dole mu faɗi tarihi. Hausawa kun fi Larabawa tsarkaka. Tarihin ku Hausawa ya fi na Larabawa tsarkaka. A yanzu matan Hausawa sun fi matan Larabawa tsari. Yanda mace Bahaushe za ta yi ladafi, ta yi biyayya. Yanda ɗan Bahaushe zai ga darajar mahaifinsa yi musu biyayya, ɗan Laraba zai tsaya uba yana faɗa shi yana faɗa, wanda ɗan Bahaushe baya wannan. Ga Alhausawi a Saudiya ke ko ne ƙarya Alhausawi ba na ansa. Alhausawi kana ji na? Alhausawi ko kana nesa? Ko ba ka da network mai kyau? Haka ne, magana ki gaskiya ce. Kuma dalilin kasancewa ta a wannan tafiya kuma da abubuwan da nace su ne sanadiyar kafewa ta a wannan tafiyar domin ni ma inda zan iya zama ma'auna. Don wallahi alhamdulillah Allah da yin ya ba mu hankalinmu, ya ba mu kwakwalwarmu da za mu yi tunani da ita, wai ba don kawai bai don san rai ne, a'a. Wallahi abin da kika faɗa haka ne gaskiya. Abin haushin da abin takaici yanda kika ce duk ma wanda za su yi to su yi jakudi a wannan magana sai ki gaba da wata madogara. Tunda muka zo ta wannan tahiyar dai, inda Allah ya haskaka mana zan ce wannan tahiyar duk abin da ake faɗa wani muna jin shi kamar karan kwasa, amma sai daga baya biyo mu gan shi gashi nan aya ce ta tabbata a ga abin da ake faɗa, musamman na gaba wannan maganganun malaman Fulani. Falantana ma wai mu ce mu cusa wannan rayuwar Larabawa, wadda wallahi duk abin da kika faɗa babu wani kage ko wani kirkira a ciki. Illa gaskiya wannan shine Hajiya. Exactly. Kaga yanzu wani ike faɗa mai yake cewa Hajiya na ce na'am. Ya ce in na shiga social media, na shiga Facebook, naga inda yara suke maganganu cewar ashe matan nan da muke zaginta, ashe ga magana ta fito gaskiya. Irin wannan tonan asirin da aka yi na Musa Asad Sharri. Mutane da yawa da nake faɗa muku nake cewa ana cika musu motoci da kuɗi, ba ku yadda ba. Ni na sani. Ni abin da nake so Alhausawi, koyaushe in ne magana ina ce Fulani su kai ni kotu. Me yasa ba a kai ni kotu? Kuma a bangaren addini in ne magana ina cewa su fito na kalubalance su zo mimi munazara. Abin da nake faɗa in ƙarya ne ba sa so su fito. To kuma Bahaushe ni inda nake jinjina wa 'ya'yanmu da suka kai level ɗin yanzu za su biya kuɗin mota. Kabuki ɗazi yana nan 600, 300 zuwa 300 dawowa don kasi sallah a bayan Bafulatani. An samu ci gaba ko ba a samu ba Alhausawi? An samu ko ba a samu ba na ansa. Tabbas Hajiya wannan ci gaba ne wanda shi ake bukata, wallahi ba karamin ci gaba ne. Tunda ni lokacin da aka faɗa an banje ba, amma wallahi na ji daɗin haka tun ɗazuma da ke faɗa. Wannan ba karamin ci gaba ne, kuma wannan shine jihadi wanda kanka da karan kanka kake yin shi. Kuma da yadda Allah za ka ga sakamakon dukkan yan uwa wanda suka yi haka, da yadda Allah za ku ga sakamakon. Tunda a nan umma haka inda kuka yi ba a saba addini ba, illa iya kana son ka cece kanka ne, ka cece rayuwar yan uwarka. Wallahi na ji daɗin haka, ci gaba ne ba karami ba Hajiya gaskiya. Yau kuma ga mun ɗora ma masallacin da manzo ice a ruguje, akwai ɓarɓashin sai mun ɗora, ban sani ba ko ka gani a Allah baje ta mu da jaruma. Mun ɗora shi, kowa ma iga masallacin real. Shi ɗin ne dai wannan masallacin da Allah ya saukar da umarni manzo ice a ruguje shi, to mun ɗora shi. Mun ɗora kowa igan shi. Saboda haka ƴan uwana Hausawa wanda addinin mu ɗaya musulmi ne ku. Wa'annan maganganu da nake faɗa, dole sai kun ilimi in kuka yi bincike za ku samu fiye da abin da nake faɗa muku. Mu Hausawa mutane ne masu daraja, masu mutunci, masu ɗaukaka, masu tarihi. Tun kafin addinin musulunci izo, Bahaushe ike da tsari. Bahaushe baya tauye mudu. Bahaushe in yi magana baya ƙarya. Bahaushe in yi alƙawari baya karyawa. Bahaushe in an bashi amana baya ci. Shine ajiya kenan. Bahaushe baya cutar da maƙocinsa.
a ƙasar Bahaushe ba a sata. Bahaushe ‘ya'yansa ya nemi musu tarbiyya kasi zina. Ai adalci. Bahaushe yana da haɗa kai. Bahaushe yana taimakon kai da kai. Bahaushe yana da zumunci. To me isa mu halin Bahaushe yau muka zama haka? Rashin bin gaskiyar al'adunmu na gaskiya na shekaru dubbannai da mun riƙe wannan al'adun da irin halayenmu, amma sai muka yi da malamai suka rarraba mu wa'annan azzaluman. Wai ka ji in aka yi mutuwa wai ba za a yi karɓar gaisuwa ba. Ba za a yi sadakar uku ba, ba za a yi ta bakwai ba, ba za a yi 40 ba, ba za a yi fidda'u ba, inda su kuma suke rawar coko, suke sharu, suke cire, suke zina. Ni wannan abin yana ɗaure min kai. Abubuwan mu masu kyau na haɗa zumunci an hana kai, hatta raɗin suna an hana, an ce haram ne, inda duk Bahaushe ne haɗiye zumunci an ce kar mu yi. Mu yi biki, mu ɗan yi kiɗa, mu ɗan tattaka, mu rausaya mu mata, mu ji daɗi a ranmu. Rai dangin goro ne. Kowanne mutum yana ɗan son nishaɗi. An hana mu inda matansu ga su nan a social media suna raye-raye, suna karye-karyen jiki tsirara, su ne ‘yan waƙe-waƙe, su ne ‘yan fina-finai, har ana mana gori, ana so suka yaɗa harshen Hausa. Duk abubuwan mu namu an karɓe. Ai wayo da sunan musulunci kuma mun miƙa wuya. To mu dawo da al'adunmu. Mu dawo Hausa, mu dawo da al'adunmu. Mu dawo da zumuncinmu. Mu dawo da duk abubuwa namu mai kyau wanda musulunci ma ya karɓa a gurinmu. Wannan nake so kawai in ji hankalin al'umma. Yau muna 15 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na yi wannan audio ne saboda a gaskiya akwai ɗan uwa da shigo. Ya shigo da zafi, ya ƙi ma tsaya a yi magana. Na fuskanci kuma gaba ɗaya ya fahimci komai a cikin bebe. To shi yasa na fito in faɗa masa mu nan masu ilimi ne. Domin na je yana cewa jahilai. Na ji ya ce kwanan ida daga Faransa. To duk ba wannan ne ba. Abin da mutum yake so isan ko shi wane ne. Duk inda za ka je a duniya kai Bahaushe ne. Duk inda za ka je, duk abin da ka mallaka da identity ɗinka na Bahaushe, kuma ka zama kana da yadda da kanka, ka yi alfahari, ka tafi kanka sama. Karka sun koyar da kai, karka koma gefe ka ce kai abin tausayi ne. Mu Hausa ba abin tausayi ba ne. Mu jarumai ne in muka haɗa kanmu. Super power ne. Information is power. Muna da information. Muna da team ɗin da ake nemo mana labarai na sirri, yadda ka san wani ɗan ƙaramin kwamiti na ƴar ƙaramar gwamnati. Haka muke da ƴan leƙen asiri a wannan tafiyar. Zan faɗa muku ɓaro-ɓaro. Masu kashe aure daban, ƴan leƙen asiri daban, wanda suke min miyar ta Allah daban, wanda suke gurin malamai daban, wanda suke cikin tituna suke ganin abubuwan da yake faruwa daban, kuma duka suna ƙarƙashin team ɗin Jaruma Hausa TV 24. Kuma duka matasa ne masu ilimi. Babu mai jin harshe biyu a cikin tafiyar mu. Babu, ni kaɗai ce jahila cikinsu nake jin harshe 3. Zan faɗa muku ɓaro-ɓaro. Ni kuma na tsufa dan na zama jahila ba komai. Amma za a ɗan murza da ni. Saboda haka ina kiran ‘ya'yan Hausawa, ku yadda da kanku, ku daina wani ɓaɓatu kaza. Miƙiyinka ba ka ɗaukar wani abu ka ce gashi gyara min, kai za ka gyara abinka da haɗin kan al'ummarka. Mu haɗa kanmu duk inda Bahaushe yake. Musulminmu da Kiristocinmu da ‘yan gargajiyanmu mu san mu Hausawa ne. Wanda yake da zafin rai, Kirista ne baya son Musulmi ije yi iskancinsa. Wanda yake Musulmi ne baya son Kirista ije yi iskancinsa. Mu kan mun riga mun tafiyar mu ta haɗe da Musulminmu da Kiristocinmu da ‘yan gargajiyanmu, ba mai raba mu, yanda kowace ƙabila take. Akwai wani da ice mini, Hajiya, in kika ce ɗin nan mahaifan manzan Allah kafirai ne, kawai he in ji wani abu. To mu an faɗa mana kaza, ce to an faɗa muku ƙarya. Wannan shine gaskiyar. To kuma da yawa Hausawa ma ba sa son maganan nan. Ai ko gaskiya ce dai na faɗa. Dole in faɗa. Kai Bahaushe ka san ba kai kaɗai ne wanda baka yi musulunci ba. Amina da Halima da Abdullah waɗannan duk kafiran Quraysh ne. Ka ɗaga kanka kai alfahari, in an ce ma ba ma guje ka ce daga Quraysh ma guzanci ifaru. Kar ka ɓata rai, kuma ka faɗa mutane kai ba ma guje bane. Kai kakanninka addinin sunansa Anna. Kuma ana nan a Makka har yanzu ana kafirci, ana kiristanci, ana komai, ana musulunci. Don haka kar a ruɗe ku, a zole ku, a ruguza ku, a rusa ku, a tsorata ku. Musulunci shine na manzo sallallahu alaihi wasallam, amma musuluncin dan fodiyo ta'addanci ne, fasikanci ne, ba addini bane. Nagode.